watapi kusantapi kukana ke najuk asuna shauya buduru wata kazarje to kuwa tasachin zujiata ban kyauta miki ba so tabbas kin ba ni kula kin nunan kauna ni ko na gaza in yi kula ki yafe mun ni kar da na fada an masala sai bayan bake idanu ke suka san kalla zaki an gwance da wani hakan ya sa ni zubar kwalla addara ta ni kenan annu na sana karba a so na dau darasi abinda nayi ban karawa a so ni na zautu ya zo mun ni ban shirya ba ya juya kwakwalwa ta tunani ban sanya yake ba to ni zan yi hijira da gari san ba zan dawo ba ba zan dawo ba Shane sunanta na iya bawa mata babu kamar ka kana kauna ta ni ma ina kauna ta rabi na jikina Aisha autar mata idan da rabo dare wata rana za mi aure oh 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 dai kunji dai akan tana karakar zancena safiya har dare akan tana kaita tunani na ko haya sani mutane na takwadancena abokai kunje ba ita tamkar baraina muradin rayuwa askar ruhi na Budurwata ta zarce ta kowa hakan nake ji kana ban kulawa komai nace ba ta yi musawa kyakkyawa ce oh son kowa ce yar baiwa ce hey mai ilimi da dadin zance mai nutsuwa da dadin kwatance ba ta da kushe a zuciya ta ita ta dabance zinariya ce ah, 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 ah.